yishiku wani so ne irin san mutuwa din nan so wanda yake nan na wato aidai ne na fa ido irin na Laila Majnun to ka sabar mu dan ka da baiti guda daya kan ta na Laila Majnun Laila Majnun irin wannan san ka san ai ba na hankali ba ba na da jira ba ne yace ala mithl layla ya qatulu al mar'u nafsahu wa yahlu lahu nur al manaya wa ya'dhum yace ala mithl layla ya qatulu al mar'u nafsahu ويحلو له مر المنايا ويعظم يأتي إن دي ما تأتي كمان ليلة إن دي ما تأتي إن تاكي مقايل ليلة ما ما ليلة با ويا حالات تموتي يكشف كنسا أكن أكن بدي سامي تبسي يا موتو تو يكشف كنسا كينو تو جاتو ديت على يراكي نمو فأي مواند رشن هنك أليتو كاكشف كنسا أكن دي منتا مواند تنا أنا كيبو خاوشي تو جاتي جنان yace to ala misl layla in dai an misa mace ne kamar layla da matsayin ta da kanta da darajar ta da kaza da kaza to wannan ya halatta ya qatulu mutum bai same ta sai maka liman tan tawili idan mutum bai same ta ba to ya qatulu mar'u nafsahu duk da haka shi ma tawili bai abe ba to dan baka same ta ba ai kamata ai dan baka same ta sai gobe sai a dora da rayuwa ka ne muka za ka rasa shi kuma sai kai ka kashe kanka shi ko yana nan ai ku da dali bai ba to yace kamar dai mace in dai za isa kamar layla ka rasa ta to ya halatta mutum ya kashe kansa da kansa kuma a lokacin mutuwa ba daci ne ba sai ce wa ya halu da murrul manaya duk dacin da mutuwa take da shi yace shi zaƙin sa zai ji wa ya halu bari ma dacin mutuwa zaƙi zai masa wa ya azubu yayi charkwai shine azub nan ce ma'un azbun wanda yake ruwan dadi wanda yake zaƙi mai zaƙi charkwai halu yi zaƙi azub yayi dadi ma'ana duk ɗacin mutuwa zaƙi za ta yi wa wanda ya kashe kansa saboda mai ya rasa laila ko kuma ta kamar laila wa ya azumu sannan kuma daɗi bayan ta yi zaƙi kuma mutuwa ta yi ma daɗi ta yi ma garɗi saboda ya rasa laila ba ta kamar laila wasu ce shi wannan Majnun da ya wai khayalun la haƙiƙatana wai wannan duka ba wai gaskiya ne ba wani mutum kai duk ƙarya ce wai khayal ne ba wani sam a tarihiyan ba wata unguwa da aka taɓa samun wata mai sunan ta laila da shi wannan ya yi kai suna Majnun laila wa al-ma'ruf babu su kullum abu ne wahamiyat ne amma gaskiya wannan zai cika kuma da waƙi ya za a da a tattara waɗannan baitukan a ce babu kayyadin su ai akwai athar al-amal la budda lahu min amil in dai kaga aiki wannan gidan lalle akwai da suka gina shi ko an san su ko a san su ko yan garin nan ko ba yan garin nan dole ne kaga magana kaga baiti lalle akwai wanda ya faɗe shi saboda haka lalle zai iya yiwa wasu kuma suna ganin a'a boye mawaƙi ne ya dinga zubowa wanda wai ya dinga tsara maganganu ko ya faɗa wata soyayya da tarihin soyayya da duk babu ita to ai ko ina ko da kaisu da yake wannan ai akwai yan matan duk bacan da ya faɗi wannan an kafa tarihi ana samun akwai inda suka kullo wannan soyayyar ya sauka unguwa kaza ko guri kaza sai ya fara kulla soyayya da wata yarinya kaza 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 sai ya shiryo duk wannan a cikin mai waƙasa kamar yadda ya saba sai ka so shi ma wannan din sun yi tunda ya